su kuma wa'annan abokanan aiki Allah ya dora tunda abu ake yi na san manzan Allah Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa ba wai dan ya tafi a ce abu ya ƙare a ai foundation ake so a rayuwa in kai foundation akan abin da annabi yake so to ka wuce komai wallahi za ka karanta a Qur'ani dan riya Allah ya kama ka amma in kana son manzan Allah ko da riya ne Allah sai ya rubuta ma to saboda haka ba abun kuka bane Malam Nura Mustapha masoya nan abokanan aiki duk gasu nan kuma yana ji duk abin da ake yi ba kuma mu mun rabu da shi bane wannan ziyara da addu'a sallolin nan da aka yi ita ce kaunar mu da shi saboda haka mu ƙara fatiha da salatul fatiha alhamdulillah rahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙara fatiha da salatul fati yara 12 zuwa 13 da ya bari Allah ya amfane su Allah ya duba su Allah ya raya su da san ma'aiki Allah ya hore abin da za su sha da bukatun rayuwarsu Allah ya shiga lamar kan gabaki daya mu ƙara fatiha da salatul fati hajiya kuma da Allah ya batta ita kuma Allah ya ƙara mata lafiya Allah ya ƙara mata juriya haƙuri na rashin ƴaƴayenta dan kama dan kakkama ta ba addu'ar mata ya sarra sai mu cika yawa a shiru mana addu'ar biye ake a kama ya isa mana addu'a sallallahu alaihi wasallam wallahu kafa uku wallahu kafa uku fata Allah ya kyauta salamu zuwa amin ce a kafa daya wallahu kafa uku bismillah da sirrin fatiha baki daya